بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. تعالى وبركاته يوم لحد kudu watan Ramadana hijira 1441 daidai da 27 ga watan April miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma cikin periodic tafsir juzu'i na biyu na Maulana Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 32. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعذف بنظرة تأتي لنا بالزفر. يا أيها المسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. أجيا إذا بأمن تابا الله تبارك وتعالى يا غيا منا واتو كريشن كسر قابيلة ده هابيلة تشيني أيهو كميكي غيا منا من أجل ذلك ودن سمالا ما يسوك تشيوانا من أجل ذلك دين تنا دني دا فأصبح من النادمين. Wato shi kabila sai iwaye gari yana daga cikin masu nadama saboda wannan kisa da yawa dan uwansa Habila. Wannan su malaman kuma suka ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila.
to saboda wannan kazamin aiki mummuna wanda kabila ya aikata katamna muka wajabta ko kuma muka rubuta ala bani isra'ila abisa bani isra'ila wato cikin attaura muka wajabta musu annahu cewa shi sha'anin kisan kai man qatala nafsan duk wanda ya kashe wani mutum bigaira nafsin ba tare da ya kashe wani ba aw fasadin fil ardi kuma ba tare da ya aikata wata banna ba a ban kasa wato atahu fil ardi ya aikata wata banna da yazo da ita a cikin kasa min kufrin na daga kafirci aw zina ko kuma zina aw qadi dariqin ko kuma yayi fashi da makami wato ya tar hanya auna bizarika ko kuma makamancin wannan dan dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a hadisi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahinnu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin an-nafs bin nafs wa shaykhu zani wal mufariqu li dinihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato jinin mutum musulmi baya halatta sai da ɗayan abu uku bi halatta a kashe musulmi ba sai idan ya aikata ɗayan abu uku abu na farko ya zama ya kashe wani ne kuma dangin wancan da aka kashe sun ce su bu su yadda a ba su diya ba yadda suka yi kuka haka suke so shi ma danginsa su yi kuka to wannan shi ma dole a kashe shi sannan wanda yake da aure ya yi zina shi ma wato za a kashe shi sannan kuma wanda ya ridda ya bar addini aka nemi ya tuba ya ke tuba to shi ma wannan ya halatta a kashe shi to shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yake cewa wanda ya kashe rai daya wato kamar ya kashe rai kan bayi ne baki daya fa ka annama qatalan nas jami'an kamar ya kashe mutanen duniya ne baki daya man ahaya haka nan kuma wanda ya raya ta bi an imtana min qatliha wato ya hana a kashe ta kamar misali an maka kisan kai to shikenan an kashe wani naka sai kaga cewa da kasa a kashe wancan al'umma ta ragu gara ka yafe ka barwa Allah tabaraka wa ta'ala ko kuma kaga ana gobara sai kaga wata mata tana kuka lafiya ai dana ne a ciki ko wani mutum yana kuka ce ai mata ta ce a ciki ko ita ta ce ai mijina ne a ciki sai kai kokari kai himma ka shiga domin ka kubutar da wannan rai to kai ma ka raya rai kan bayi baki daya haka nan kuma wanda ya fada ruwa ka shiga ka ciro shi shi ma kamar ka raya wato mutanen duniya ne baki daya shine man ahaya fa ka annama ahayan nas jami'an wato wanda ya raya rai daya za a bashi ladan kamar ya raya rai kan bayi ne baki daya haka nan kuma wanda ya kashe rai daya shi ma za a rubuta masa zunubi kamar ya kashe rai kan bayi ne baki daya to wannan ajiya shine maulana mushe ibrahim radiyallahu ta'ala wa arbahu annabi amin yake gaya mana cewa man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'an yace li'annahu ka'annama qatala adama abin da yasa aka faɗi wannan wanda ya kashe mutum daya kamar ya kashe wato rayukan ɗan adam ne baki ɗaya domin kamar ya kashe annabi adamu ne wato shi kansa wa man ahyaha haka nan kuma wanda ya raya ta faka annama ahya an-nasa jami'a kamar ya raya mutanen duniya ne baki daya domin ko kamar ya raya annabi adamu ne shi kansa wai da khulufi qatlin nafsi yana iya shiga cikin wato kashe rai daya da ake fada an san kisan kai ajiye shi ya gaya mana kisan kai kala biyu ne kisan kai kala biyu ne akwai hissi akwai ma'anawi akwai kisan kai na fili akwai kisan kai na boye kisan kai na fili shine ka dauki makami ka kashe dan uwanka mutum kisan kai na boye shine wato ka raba shi da imani kamar misali mutum ne yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son iyalan gidansa yana yawan ambatan sunan sayyidina ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yana yawan ambatan sayyida fatimatu zahra da ayyanta al-imam al-hasan wal imam al-husayn alayhimus salatu wassalam to shikenan sai ka ce a ai wannan shi'a ne shi kuma sai ya ji tsoro sai ya bar san su to ka kashe shi haka nan mutum yana son sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawan kula da abubuwa wanda ya shafi sunna ko ba tare da ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko kuma abota al-qibla ko kuma
ya shiga cikin mutuncin wani bawa daga cikin bayin Allah waliyai dibbe wannan ba bai rena iyayensa ba bai zama mara kunya ba a shi dai yana son sunna sai ka ce masa ai izala ce sai ya ji tsoro sai ya bari shi ma wannan ka kashe shi haka nan mutumin da yake yawan istighfari yake yawan salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam yake yawan fadin la ilaha illallah kuma yana son waliyai yana son yalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son sahabbai to sai ka ce masa ai wannan bid'a ce ai shirka ce shikenan sai ya bari wato shi ma wannan ka kashe shi saboda ala kulli halin abinda ake so idan mutum yana son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga yana zagin sahabbai to sai ka hana shi amma san iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai kyau ko kuma mutum yana raye sunna amma kuma yana zagin musulmi yana cin mutuncin bayin Allah yana rena kadarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ka hana shi sai ka ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah da kansa ya gaya masa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya mutunta shi har ya ce da mu da ta jaludu a ar-rasul bainakum kadu ai ba'dikum ba'da shi ma Allah bai kiran sunan sa karara sai dai ya ayyuha ar-rasul ya ayyuha an-nabiy ya ayyuha al-mudassir ya ayyuha al-muzammil a saboda ka dena yi wa annabi gani gani amma ka rike sunnar ka tayi to haka nan wanda yake istighfari da salati da la ilaha illallah kuma yake girma bayin Allah yake girma iyayensa yake san annabi sallallahu alaihi wasallam kar ka ce ai bid'a yake yi ya kai annabi inda Allah bai kai shi ba yayi kaza yayi kaza a ka kyale shi da dariƙarsa sai dai idan ka ga wani abu na gului ko kuma wani abu wanda yake ya sabawa dariƙa ta bayin Allah to wannan kana iya fadakar da shi so wannan abubuwa duka idan baka kiyaye su ba zaka zama daga cikin masu kisan kai domin kisan kai ba da makami kai ake yi ba ana kisan kai da kudi ana kisan kai da matsayi ana kisan kai da ilimi idan ka sa ilimi ka raba wani da imani to shikenan ka kashe shi saboda haka daga nan ne zamu gane darajar malamai da kuma arifai masana Allah masu shiryar da bayi zuwa ga Allah wadanda suke kiran bayi zuwa ga sanin Allah tabaraka wa ta'ala wadanda suke raya gari su raya bayi su raya zuciyoyi har ya zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la in shi'tum la uqsimanna lakum an ahabba ibadillahi ila Allah allazina yuhabbibuna Allah ila ibadihi wa yuhabbibuna ibadallahi ila Allah yace wallahi idan kuna so zan rantse muku inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi in kuna so zan rantse muku wallazi nafsu muhammadin biyadihi la in shi'tum la uqsimanna lakum na rantse da wanda ran muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karkashin ikon sa idan kuna so zan rantse muku in gaya muku suwa Allah ya fi so a cikin bayi sai ya ce to bar ku ji wadanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fi so a cikin bayi su ne wadanda suke sa wato soyayyar Allah a zuciyar bayi sannan kuma su sa Allah da kansa shi ma ya so bayi wayamshuna alal ardi bin nasiha sannan suna yawo kasa kasa gari gari anguwa anguwa layi layi suna nasiha ga bayi da lama saboda haka wanda ya raya zuciyar mumini da ambaton Allah da tauhidin Allah har mumini ya je yana san Allah tabaraka wa ta'ala ya rayu zuciyarsa ta rayu da sanin Allah tabaraka wa ta'ala to wannan ya raya wato a rayukan ƴaƴan Adamu ne baki ɗayan su in ka raya zuciyar mutum ɗaya ka raya zukatan al'umma ne baki ɗaya idan ka kashe zuciyar mutum ɗaya ka kashe zukatan al'umma ne ga baki ɗayan su sai mu gane wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini da mumini jiki ɗaya ne to in dai jiki ɗaya ne to rai ma ɗaya ne idan ka kashe mumini ɗaya to ka kashe muminai ne baki ɗayan su maulana mushe Ibrahim Allah ya kara masa yadda yace wai da khulufi qatlin nafsi yana iya shiga cikin kashe rai man adalla insanan an siratil mustaqimi wanda ya batar da wani mutum daga barin tafarki mai kakke madaidaici iza da ahu ila kufri idan ya kira shi zuwa kafirci bawa yana kan hanya mai kakkiya madaidaiciya sai ka ce masa ai bid'a ne ai shirka ne ai kafirci ne sai ka raba shi da wannan awu balalatin ko kuma ka ce masa ai batace awu bid'atin ko ko bid'a fa ka annama qatalahu wanda ya raba bawan Allah mumini daga hanya mai kyau to kamar ya kashe shi ne wa ka annama qatalan nasa jami'an wanda ko ya kashe mutum daya kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗayan su kazalika haka lamarin yake man hada insanan wanda ya shiryar da mutum daya man hada insanan wahidan wanda ya shiryar da wani mutum daya
ila siratin mustaqimi ya zuwa tafarki miƙaƙƙe madaidaici wa ila dinil qayyimi ya zuwa addini miƙaƙƙe madaidaici fa ka'annama hadannasa jami'an kamar ya shiryar da mutane ne baki daya so daga karkarin da kallon shi'a izala dariqa akan li abin da ake kuro idan dan shi'a ya zagi sahabi ko ya zagi ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin to ka kira shi kare masa nasiha ka ce masa ka bar wannan ka so iyalan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ababan so ne ka girmama su ka rike su sun cancanta amma kada soyayye su ta sa ka zagi sahabi ko ka zagi wato ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine abin da ake so amma idan ka je garin zagi har ka raba shi garin kiyayya har ka raba shi da san iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ka kashe shi haka nan izala karka damu da izalar da mutun yake ko ya bar gemin sa ko yana asuwakin sa ko ya dangala wandan sa ba abin da ya dame ka da wannan duk ran da ya ce maka annabi mutun ne kamar kowa ko ya nuna maka cewa iyayenka ba su da wani muhimmanci ko kuma ya nuna maka waliyai ba komai bane da sauransu makamantan irin waɗannan maganganun to anan ne zaka ja shi gefe ka ga masa kar kai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul wujudi waɗannan bayin Allah da rike kuma umurni ne na Allah tabaaraka ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha tabu ilayhi alwasila amma in sunna kake magana ka rike sunna sunna abar rikewa ce duk wanda ya karkace mata ya bar addini ya karkace ma addini ka rike sunnarka da kyau sunna abar rikewa ce amma rena bayin Allah da rena iyaye da rena kadarin maki sallallahu alaihi wasallam wannan haramun ne to haka nan karka damu da maganar dariqa dan kaga mutum yana istighfari ko yana salati ko yana hailala kace ya karo na ba cikin addini ka bar shi sai dai idan yayi shishigi ko ya ketar iyaka ko gunuwi ko wani abu makamancin wannan to sai ka hana shi ka nuna masa wannan bai dace ba wannan kuskure ne dariqa hanya ce mai kakkiya madaidaiciya domin istighfari umurnin Allah ne salatin annabi ma umurnin Allah ne la ilaha illallah ma umurnin Allah ne amma idan ka kuskura garin kallon shi wato garin kallon yan shi'a karaba su da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ka kashe su in garin kallon izala karaba su da sunna suma ka kashe su in garin kallon dariqa karaba su da istighfari da salati da la ilaha illallah da kaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ka kashe su saboda ba waɗannan aqidun ba su bane abin kallo a abinda masu aqidun suke aikatawa in suka aikata abinda bai dace ba to sai ka lura sai ka raba su da wannan to shi yasa shehu radiyallahu anhu ce man adalla insanan an istiradil mustaqim idza da'ahu ila kufrin aw dalalatin aw bid'atin fa ka'annama qatala duk mutumin da ya batar da wani mutum daga barin hanya mai kakkiya madaidaiciya misali ya kira shi zuwa kafirci ko bata ko wata bid'a to kamar ya kashe shi ne wa ka'annama qatala an-nasa jami'an kuma wanda ya kashe mutum daya kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗayan su kazalika man hada insanan haka nan wanda ya shiryar da mutum daya ila siratil mustaqim ya zuwa tabarki mai kakkiya madaidaici wa ila dinil qayyim haka nan ya zuwa ga addini mai kakkiya madaidaici fa ka'annama hadannasa jami'an fa ka'annama ahyahu kamar ya raya shi ne wa ka'annama ahyannasa jami'an kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗayan su shehu yace alqatlul ma'nawi wal qatlul hissi kisan kai ya kasu biyu ne akwai kisan kai na zahiri ana yin sa ne da makami akwai kisan kai na baɗini ana yin sa ne shi kuma da wato ko dukiya ko kuma matsayi ko kuma ilimi a raba mutum da imani kirkiri yana ji yana gani to shi ma wannan kisan kai ne wal ihya'ul ma'nawi wal ihya'ul hissi sawa'an bi sawa'in kashe mutum da makami da kashe shi da matsayi ko da kuɗi ko da ilimi duka ɗaya ne in ka raba mutum da imaninsa ka kashe shi ne kuma sakamakonka kamar wanda ya kashe mutum ne wato da makami sawa'an bi sawa'in fa li hadha qala rasul sallallahu alaihi wasallama saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace lamma arsala aliyan lokacin da ya aiki sayyidina ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu yace masa fa wallahi la an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min ad-dunya wa ma fiha aw khairul laka min humrun na'am aw khairul laka mimma tala'at alayhi ash-shams manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wa sayyidina ali da ya aike shi wani yaki yace masa na rantse maka da Allah wallahi da Allah tabaaraka ta'ala ya shiryar da mutum daya albarkacin ka yafi maka duniya da abin da yake cikin ta
a wata riwaya da Allah ya shiryar da mutum daya ya nufi Allah saboda kai ya fi maka wato daga tarin garken jajayen raƙuma. A wata riwaya wallahi da Allah ya shiryar da mutum daya saboda kai ya nufi Allah ya fuskanci Allah ya fi maka daga dukkan abin da rana zata wato kullu a kansa. Saboda haka yan uwa mu hankalta mu lura da wannan da kyau, mu kiyayi kisan kai na zahiri, mu kiyayi kisan kai na baɗini, mu daina raba mutane da imanin su. Na'am, walaqad ja'atun rusuluna, yace walaqad ja'atun rusuluna bil bayyinati thumma inna katsiran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifun. Walaqad ja'atun rusuluna, haqiqa manzanninmu sun zo bani Isra'ila bil bayyinati, da ayoyi waɗanda suke bayyanannu al mu'jizat, wato sun zo musu da mu'jizozi. Summa inna katsiran minhum, sannan sai ya kasance mafi yawa daga cikin Yahudawa ba'da zalika, bayan wannan da zuwa da annaba suka yi da waɗannan manzanni da waɗannan ayoyi da waɗannan mu'jizozi, la musrifuna fil ardi, sai zama Yahudawa wallahi masu banna ne a bayan ƙasa. Zuwan manzannin bai amfane su ba, wa'azin da aka yi musu bai amfane su ba, mu'jizozin da aka nuna musu duka bai amfane da su ba, suka zama mujawizuna al-hadda, masu ƙetare iyaka bil kufri da kafirci. Da'iman zaka ga Yahudi shine limani wato a cikin alƙiblar kafirci, duk inda kaga Yahudi zaka ga shine jagora a wurin kisan kai, duk wanda duk inda kage Yahudi zaka iske shine jagora a wurin ƙetare iyakar Ubangiji tabaraka wataala, sune mujawizuna al-hadda bil kufri wal qatli wa ghayr zalik. Da wani wannan wana zala wannan aya da muka karanta yanzu, wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna katsiran minhum ba'da zalika fil ardi la musrifuna, ta sauka ne akan waɗansu mutane da ake kiran su urniyawa ko kuma urainiyawa. Waɗannan mutane shehu ya kawo kayan su anan, yace lamma qadamul madinata, lokacin da suka shigo madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, madinata khairul khalqi daibatu azamu wa hum marba, wato sun shigo madina ba su da lafiya. Fa azina lahum annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallama sai yi musu izini an yakhruju ila al ibli, wato su fita ya zuwa ga raƙuma, su je inda ake kiwon raƙuma, wato raƙuman zakka ko raƙuman sadaka, shine ibn az-zakati, raƙuman zakka wanda ake tarawa na sadaka. Wa yashrabu min abwaliha wa albaliha, su fita su je su sha fitsarin wannan raƙuma, kuma in sun ji yunwa su dinga shan nonon wannan raƙuma. Su waɗannan urainiyawa kenan, waɗansu mutane ne suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce wallahi annoba ce ta same mu, ga mu ba lafiya ga yunwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to a kai su inda ake tara raƙuman sadaka, raƙuman zakka, su je ayi musu tantuna a wurin, su je su zauna su rika shan bawalin raƙuman, zai warkar da su wannan annoba. Sannan in su ji yunwa su dinga shan nonon wannan raƙuma, zai ba su lafiya su samu su koshi, in sun warke su zo ya sallame su. To da suka zo suna shan wannan bawali na raƙuma, suna shan nonon raƙuman, sai suka samu lafiya. Da suka samu lafiya sai suka kashe masu kiwon waɗannan raƙuma, kuma suka kora raƙuma suka gudu da su. To shine wannan aya ta sauka a kansu, shine shi ya kawo mana wannan hikaya. Kanu warba wadda awul islama, wato su waɗannan urainiyawa sun kasance marasa lafiya ne, suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kai su wurin raƙuman zakka, su rika shan bawalinta, su dinga shan nonanta. Falan masa hu, lokacin da suka samu lafiya, katalu ra'in nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kashe mai kiwon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mai kiwon raƙuma. Wastaqul ibla, sai suka kore raƙuman baki daya. Kanu marba al hali, da ba su da lafiya ne. Wadda'ul islama, wadda'ul islama suka yi da'awar cewa sun musulunta. Fa arsalahum annabi sallallahu alaihi wasallam ila ibla zakati, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika su ya zuwa inda ake kiwon raƙuman zakka. Wa qala, yace da su, innahum yashrabuna abwalaha, haza dawa'ullahum,
wa albanaha haza ma'ashul lahum, yace in sun ji su dinga shan bawalin raguman wannan zai ba su lafiya su warke, sannan su dinga shan nonan raguman wannan zai zame musu abinci fasahu, sai suka samu lafiya falan ma sahu lokacin da suka warke. Waƙawu suka samu ƙarfin jiki katalura innabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kashe mai gadar raƙuman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasaqu ibnu zakati, suka koro raƙuman sadaka raƙuman zakka waraja'u ila kufrihim, suka dawo zuwa kafircin su. Fa nazalat fihim hadhihi al-aya, to anan ne wannan aya ta sauka wato a cikin su. Na'am. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من كلهم خزي في ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. wannan aya wato Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana irin azabar da zai yi wa masu barna a bayan ƙasa, su waɗannan Yahudawa da kuma waɗanda suke kwaikwayen su da kuma waɗanda suke warware alƙawarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suke yakar Allah da manzansa, kuma suke tare hanya wato ƴan fashi, masu tare hanya masu fashi da makami da kuma masu fashi da makami da masu fashi da ilimi. A Allah tabaraka wa ta'ala yace innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, kadai dai ku sani, bari in gaya muku cewa sakamakon waɗannan mutane waɗanda suke yakar Allah da manzansa, bi muharabatil muslimina, ya mutum zai yi yaki Allah ko kuma ya yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A shine ya yaki musulmi masoyin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka yaki mutumin Allah, to Allah ka yaka. Duk sanda ka yaki masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah kake so ka yaki, to shine Allah tabaraka wataala yake gaya mana ku sani cewa sakamakon waɗannan da suke yakar Allah da manzon Allah ta hanyar yakar musulmi, wai tsaula fil ardi fasadan, sannan suke yawo ƙasa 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 suna kai barna da kadi dariki, wato ta hanyar yanke hanya ko tara hanya ko fashi da makani ko kuma su je su wa'azi su raba muminai da imaninsu, to sakamakon su wato su waɗannan ƴan fashi da makani an yi kattalu shine a karkashe su kawai, aw sallabu ko kuma a daddaure su a tsitsire su a kashe su, aw tuqatta aidihim ko kuma a yanke hannayen su, wa arjuluhum da kafafuwan su, min kilahin wato idan za a yi musu wannan haddi a sassaba yankewan, in za a yanke hannu a fara yanke hannun dama, in za a yanke kafa kuma a fara yanke kafar hagu, sannan in sun sake yi sai a dawo a yanke hannun hagu, sai a dawo a yanke kuma kafar dama, aw yunfar min al-ardi ko kuma a kore su daga cikin ƙasa baki ɗaya, wato a kai su cikin kurkuku a kulle su, ba wai za a raba su da ƙasar bane. In mutum yayi barna aka kore shi a ƙasa, to ƙasar da zai je ma zai kai wannan barnar, saboda haka a sa shi a kurkuku a kulle, shine an kore shi daga cikin ƙasa, an raba shi da jama'a kenan. Anzalallahu hazil aya, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan aya, fi haqqi qutta'ut tariq, a cikin haƙƙin ƴan fashi da makami masu tare hanya. Masu tare hanya kuma sun kasu biyu ne, akwai na zahiri akwai na batini. Akwai masu tare hanya wato masu tare hanyar fatauci, hanyar kasuwanci, suna zuwa su tare hanya suna kwace kudaden ƴan kasuwa su raba su da jarinsu. Akwai masu tare hanyar Allah, suna raba bayin Allah da imani da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar iyalan gidansa da kuma bayin Allah waliyai. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa to su waɗannan ƴan fashi
wadanda suka bayyana a fili sakamakon su shine a karkashe su a tsire su a yanke hannayen su a yanke kafafuwan su a sassaba wurin yankewar aulin fominal ardi sannan kuma a kore su daga cikin kasa abinda yasa au ya shiga ciki saboda yan fashin ma kala kala ne to shi yasa hukuncin su shi ma zama daban-daban qala ba'dul mufassirin wato wani daga cikin malaman tafsiri ya ce inna au ka sani cewa au din nan da Allah yake fadi cewa an tuqadda aidihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi wato wannan au din nan da ake ta fadi a ciki a an fada tun farko an yuqattalu au yusallahu au tuqadda aidihim wa arjuluhum min khilafin au yunfaw min al-ardi yace wannan au da ake fadi litakhayri wai dan zabi ne an baku zabi ne wato an yuqattalu farko ko dai a kashe su au yusallahu ko dai a tsire su au tuqadda aidihim ko kuma a yanke hannayen su wa arjuluhum da kafafuwan su min kilafin daga sassabawa au yunfaw min al-ardi ko kuma a kore su a cikin kasa a sasu a kurkuku a kulle su shine ya bada wannan fatawa yace to wannan au din litakhayyir ne an ba su zabi wa haza ma'ana la yasihu abadan shi yace kai wannan ma'anan bata inganta ba har abada innamal qadiyatu ala wujuhin wato a wannan qadiya wannan bayani da Allah tabaraka ta'ala yake mana a bisa fuskoki ne innama jazaa'ul ladzina yuharibuna allaha kadai dai in gaya muku cewa sakamakon wadannan mutane da suke yakar Allah tabaraka ta'ala muharabatul lahi la yumkin yakar Allah ba zai taba yiwa ba mutun yace zai yaki da Allah ai ba zai iya ba yaki da Allah anan shine muharabata awliya illah yaki da waliyan Allah wa muharabata rasulillah yaki da manzon Allah shi ma ba zai yi ba a yanzu mutum ba zai iya yaki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai yaki da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aw muharabata awliya Allah ko kuma yaki da waliyan Allah wa awliya rasulillah da kuma waliyai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-ma'ana wahid awliya Allah muharabata rasulillah muharabata awliya Allah da kuma awliya rasulillah dukka ma'anan su dai ne waliyan Allah sune masoyan Allah da yakar Allah da yakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yakar masoya Allah da yakar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukka ma'anan su dai ne kuma jazaa'u man fa'ala zalika an yuqattalu aw yusallabu sakamakon duk wanda yake aikata wannan shine ko a kashe ko kuma a tsire aw tuqadda aidin ko a yanke hannayen su wa arjuluhum da kafafuwan su min kilafin a sassaba wurin yankewar aw yunfaw min al-ard ko kuma a kore su daga cikin kasa ma'anan an yuqattalu wato a kashe su idza sabata min ahadin minhum annahu qatala nafsan ba a kashe dan fashi sai idan ya tabbata cewa wurin fashin ya kashe mutumin sannan ya kwace kayan sa sai ya tabbata cewa ya kashe mutum sannan ya dauki kayan sa shine an yuqattalu idza sabata min adin minhum annahu qatala nafsan cewa ya kashe rai fa hukumuhu alqatl sakamakon shi ko da bai dauki kayan ba indai ya kashe to a kashe shi aw yusallabu wato ma'anan aw yusallabu a tsire su idza jama'a bainal qatli wa akhdhil mali idan dan fashi ya hada biyu ya kashe kuma ya dauki kudin na farko a kashe shi ko bai dauki kudin ba in ya kashe na biyu idan ya kashe kuma ya dauki kudin to a kashe shi shine yuslabu wato a tsire shi wai kutan sannan a kashe shi a daure shi sannan a kashe shi aw tuqadda aidihim kuma wato a yayyanke hannayen su wa arjuluhum da kafafuwan su min kilafin a sassaba wurin yankewar a fara yanke hannun dama sannan a zo a yanke kafar hagu idza sabata wato idan ya tabbata annahu cewa shi wannan dan fashi lam yaqtul nafsan bai kashe rai ba walakin akhadha malan fa huwa sariqun wato idan ya zama dan fashi an kama shi bai kashe kowa ba bai kashe rai ba sai dai kawai ya saci kudi ne to wannan barawo ne ba kashe shi za a yi ba abinda za a yanke mai hannu
idan ya sake maimaitawa sai za a yanke masa hannun dama, in ya sake sai a yanke kafar hagu, in ya ƙara sai a yanke hannun hagu, in ya ƙara sai a yanke kafar dama. Wal muharabatu shuddidat jarimatuhu, wato yakar Allah an tsananta wato girman hukubar ta ne. Fakana sariqu tuqdaw li yadi minhu, wa muharaba wato fashi da makami, fashi da makami an tsananta hukuncin sa ne saboda wannan. Shi ko barawo hannu za a yanke masa, shi dan fashi kashi shi za a yi, shi ko barawo hannun sa ne za a yanke. Wa haza kaga wannan tuqdaw yadihi al-yumna, shi abinda za a yi tunda shi ba fashi yayi ba, ba kisan kai yayi ba, satan dukiya yayi, za a yanke hannun sa ne na dama. Warjilu al-yusra, sannan a yanke kafar sa ta hagu. Ta'ziman lil jarimati, saboda girmama laifin da yayi, saboda a girmama laifin da yayi. Haza kaga wannan fi haqqi man lam yaqtul nafsan, a haƙƙin wanda ya zo yi sata amma bai kashe kowa ba. Minhum, daga cikinsu. Bal akhadha malan faqat, sai dai kawai ya ɗauki kuɗi ne, ya saci kuɗi ne kawai ya tafi. Aw yunfaw min al-ardi, kuwa maganan kora a gari, ko kuma a ɗauki ɓarawo a kai shi kurkuku a kulle. Ma'ana wato ma'anan a kori mutum daga garinsa shi ne a kai shi kurkuku. Ya ce kaifa yunfa ahadun min al-ardi, ya za a yi a kori mutum daga garinsa? Ta ya za a yi a kori mutum daga garinsa? La yasihu, wannan bai inganta ba. An nunfa ahadun min al-ardi, mu kori mutum daga garinsa. Ardullahi wasi'atun, ai kasar Allah tana da faɗi. Wala yajuzu, bi halatta ba. Anna ani annahu yunfa min baladin ila baladin, bi halatta ba muriya cewa wai za a kori mutum daga garinsa ya koma wani gari daban. Li annahu madarratun alal jami'i, wato cuta ce za ta gani mutane baki da. Mutum mai dan fashi a garinku, ko barawo ne a garinku, sai yayi laifi, sai kuka kore shi daga garin, ai zai dauki laifin ya kai wani gari, kuma zai sake samun waɗansu mabiya ya raya su, sai kaga yan fashi sun ƙara yawa, sai su sake dawowa garinku. Ba haka bane, ba haka Allah yake nufi cewa a kori mutum ba. A'a, abinda Allah yake nufi a kai shi wani wuri a kulle shi a wurin, to kaga an kore shi a gari kenan, shine ma'ana. Idza nufiya min baladin, idan aka kori mutum daga garinsa, wato rika fi baladin akhar, aka kai shi wani gari aka bar shi a can, kana madarratan ala ahli tilkal balda, zai zama cutuwa ga ma'abuta wannan gari. Ma ma'ana aw yunfaw min al-ard, to in ko haka ne, menene ma'anan a kori mutum, ko a kori mutum daga garinsa? Shi wannan barawo a kore shi daga garinsa, yace ma'anan shi an yi hubasa, shine a kulle shi ko a tsare shi a cikin kurkuku, shine fisijini, a cikin freezing. Fa huwa an-nafyu min al-ardi, shine an kore shi daga gari, an kore shi daga kasa, amma ba wai yayi laifi kuma a ce wai an kore shi daga gari, kwashi kayanka ka fita daga gari ba. Zai dauki dabi'a ne kai cikin wani garin da ya shiga. Abinda ake nufi a samu wani wuri a tsare shi, ko a samu wani wuri a kulle shi, shine ma'ana. Hum arba'atun, su yan fashin nan fa su hudu ne, barayi hudu ne. Man akhadha malan wa qatala nafsan yuslam wa yuktal, wato wannan duka hukuncin da aka yi a baya na mutumin da bai tuba bane, cewa ranar alkiyama zai hadda azaba mai girma. Amma idan ya tuba tun a duniya, shikenan Allah tabaraka ta'ala ya gafarta masa. Mutum ne wato ya je zai sata, kuma ya kisan kai, sai aka kama shi, sai ya tuba, to ba za a kyale shi ba, za a kashe shi din in ya so Allah, in ya ga dama ya karɓi tubansa, in bai ga dama kuma ya azabtar da shi. Amma mutum ne ya yi fashi da makami, ya kashe mutane da yawa, ya saci kuɗaɗe da yawa, ba a kama shi ba, wataƙila ma ba a san yana yi ba, daga baya sai ya yi tunani, ba tare da tsufa ne ya same shi ba, ba tare da wani abu ne ya same shi na raunin jiki ba, a'a, imani ne ya zo masa, sai ya ce ya tuba. To Allah tabaraka wa ta'ala zai karɓi tubansa, kuma zai gafarta miyagun ayyukansa. Kuma idan bayan ya tuba din ma ya sa ibada a gaba, yana ta himma, yana ta ƙoƙari, yana ta ibada, ya kyautata tubansa, ya dage wurin bin Allah, to Allah zai iya kusantar da shi, domin koda ya yi kisan kai, koda ya yi fashi da makami, koda ya yi sata, amma ya tuba, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubansa, to shikenan Allah ta'ala zai haɗa shi da bayin Allah.
domin malamai suna cewa wa qad kharaja min al-lusus kaseerun min al-khusus kare kuwa hakika da yawa sun fita sun bar sata da yawa daga cikin kebantattun bayin Allah an samu da yawa daga cikin waliyai salihai bayin Allah waɗanda da can barayi ne sun bar satan sun tuba sun dawo zuwa ga Allah sun kyautata aiki Allah kuma ya zabe su ya maida su kebantattun bayi shine wa qad kharaja min al-lusus kaseerun min al-khusus hakika an samu da yawa daga cikin bayin Allah salihai waɗanda da can a bayi barayi ne kamar Fadil ibn Iyad da dan fashi ne kamar Ibrahim bin Adham da dan fashi ne kamar Zu'lun al-Majlis shi Tijani da dan fashi ne sai gashi ya da ya ba Allah shine mawaki ke fadi himmatun raddatul guwata ila ar-rahman hatta ta ila zunun to Allah tabaaraka ta'ala yana yin wannan domin bayin Allah suna cewa man sabaqat lahul inaya fala tadurruhul jinaya wanda inayar Allah ta gabace shi zinubi ba zai taba cutar da shi ba in Allah yana san bawa zai zinubi da yawa ba zai tona asirinsa ba ba zai sa a kama shi balle a kashe shi sai ya jefa imani a zuciyarsa sai ya tuba kuma tuba mai kyau ya kyautata ibada shikenan sai Allah ya yafe masa abin da ya gabata shikenan kuma sai ya tsarkake shi sai ya maida shi daga cikin bayin Allah ba wanda sai ya ce ba wali bane saboda da can ya taba yin kaza wannan zancen banza ne kai ka san wannan a wurin Allah ya riga ya wuce to haka yake duk mutumin da yake aikata wani abu mummuna daga yau in yaji wannan yana iya bari daga nan ya dakata yace shikenan ya tuba zuwa ga Allah shikenan ya kyautata ibada ya nadaman abin da ya faru a baya Allah ta'ala zai zabe shi kuma Allah yana iya maida shi daya daga cikin bayin sa waliyai shine Allah ke gaya mana illal ladzina tabu sai dai waɗanda suka tuba minal muharibina daga cikin wato masu yakar Allah da manzansa wal qutta'i da kuma su yan fashi da makami koda ka taba raba mutane da imanin su ka tare hanyar Allah kai fashi ka rarraba mutane da imanin su da soyayyarsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga baya sai kaga bai dace ba sai ka zo ka tuba to Allah tabaaraka ta'ala yana iya gafarta maka amma sai ka ga yau duniya ta sani amma fashi da makami shi in kai ka tuba kawai ka kyautata aiki amma idan ka taba raba mutane da imani ka ce musu waliyai kafirai bayin Allah sharifai mushrikai ka ce musu istighfari salati la ilaha illallah bid'a ne da sauran makamantan wannan to ka dawo ka ga a duniya abin nan da na faɗa ba haka bane ni kaina na tuba istighfari yana da kyau salatin annabi yana da kyau la ilaha illallah yana da kyau ku so annabi ku so iyalan gidansa ku ba Allah ku girmama iyaye ku girmama waliyai to ka fito ka faɗi wannan tukuna sannan ne tuban ka zai karbu saboda akwai wadansu a lungun daki su da kai suke koyi to haka yake shine Allah tabaaraka ta'ala ce illal ladzina tabu sai dai wadannan da suka tuba minal muharibina daga masu yakar Allah da manzansa wato yan fashin hanyar zuwa ga Allah wal qutta'i da kuma yan fashi da makami masu kisan kai suna kwace dukiya min qabli an taqdiru alaihim amma da sharadin tuban ya zama kafin ku samu dama ku kama su kamun ku samu iko akan su ku kama su suka tuba watakila ba kuma san suna fashi da makami ba amma sai bayan kun kama su da bindigogi da adduna da makamai da wukage suka ce mun tuba wallahi mun tuba a wannan tuba bai ba shine min qabli an taqdiru alaihim tun kafin ku samu damar wato ikon kama su hannu biyu da makamansu da bindigoginsu suka tuba to Allah ya karbi tubansu fa'lamu ku sani annallahi cewa Allah gafurun mai yawan gafara ne lahum gare su ma atahu abinda suka aikata shi rahimun mai yawan jin kai ne bihin da su idza raja ahdul muharibina idan daya daga cikin yan fashi na zahiri ko na badini ya dawo zuwa ga Allah wata ba kuma ituba qabla an yukhaza kafin a kama shi fa innahu tuqbalu tawbatuhu to wannan mutum Allah ya karbi tubansa ya ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون wannan aya Allah tabaaraka ta'ala yana kwadaitar da mu ne a bisa tsoron Allah
domin tsoron Allah shine mabudin dukkan alkhairi duk abin da bawa yake nema a duniya ko a lahira duk abin da bawa yake nema a addini ko a fadan Allah to ya sani cewa tsoron Allah shine mabudin wannan abu da yake nema kuma Allah ta'ala ya mana umurni da a cikin wannan aya mu nemi tsari wanda zai sada mu zuwa gare shi wannan aya da muka karanta yanzu wato ta sanya rabo din ne neman rabo na hakika to wannan aya ta saka raban da yake nema a cikin abubuwa guda hudu wannan aya da muka karanta duk wanda yake so ya rabauta raban nan na duniya ne ko raban nan na lahira ne ko raban nan na addini ne ko raban nan na hadara ne fadan Allah to wannan rabo da kake nema tana cikin abubuwa guda hudu ka saurare su da kyau wannan aya ta gaya mana su abu na farko da raban da kake nema Allah tabaraka wataala ya saka a ciki shine imani duk abin da kake nema to ka tabbatar akwai imani a zuciyarka to raban ka yana cikin wannan imani abu na biyu tsoron Allah takawa duk abin da kake nema to ka sani cewa wannan abu da kake nema yana cikin takawa idan wani taka kake nema ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun idan abin da kake nema dukiya ne arziki ne ka sani Allah tabaraka wataala ya fadi wa man yattaqillahi ja'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib idan kuma makiya ne suka yi maka yawa kana neman nasara akan su to ka sani wannan nasarar dafa'inka yana cikin wannan takawa domin in tattaqullaha ubangi tabaraka wataala yana cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaydum shay'a to haka nan idan aljanna kake nema ubangi tabaraka wataala ya ce uiddal lil muttaqina haka nan dai duk abin da kake nema kai in kana so Allah ma ya soka inna Allaha yuhibbul muttaqina saboda haka duk bukatun nan naka suna cikin tsoron Allah abu na uku wanda in kana da bukata a duniya ko a lahira ko a addini ko a fada ta Allah tabaraka wataala to ka sani yana cikin iftiga'al wasila neman tsani zuwa ga Allah bukatarka tana wurin tsaninka bukatarka tana wurin tsaninka tsani zuwa ga Allah abubuwa ne guda uku mutaba'atul rasul sallallahu alaihi wasallama fil aqwali wal af'al mulazamatuz zikr bil izni sahih min al kummal musahabatul arif billah duk mutumin da yake neman tsani yana cikin abu uku ne bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa zance da aiki saboda me saboda ubangi tabaraka wataala yana fadi yana cewa ubangi tabaraka wataala yana cewa Allah yana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ga mana qulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah sannan tsani na biyu lazimta zikiri da izini ingantacce an wani an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda faskuruni azkurkum tsani na uku shine musahabatul arif billahi yin abotaka da arifi masanin Allah kaje ka samu arifi masanin Allah saboda Allah tabaraka wataala yana fadi yana cewa Allah tabaraka wataala yana cewa menene wattabi sabila man anaba ilayya ka maida lamarinka wato ka bi tafarkin wanda ya maida lamarinsa gare ni to wanda ya maida lamarinsa ga Allah shine arifun billahi to wannan shine na uku na hudu aljihad fi sabilillahi yaki dan daukaka addinin Allah yaki akwai na zahiri akwai na batini yaki da takobi yakin zahiri yaki na batini shine yakin zuciya shine babban yaki rajana min aljihad alasgar ila aljihad alakbar aka ce wa mal jihad alakbar yace jihadun nafs saboda haka babu wata hanya babu wata wasila mafi kusanta bayi zuwa ga Allah wato da ta kai musahaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyi da shi ko kuma a rike zikiri ambaton Allah ko kuma yin abotaka da arifai da zama da su da kuma yi musu hidima da lazimtar biyayya gare su duk wanda ya nemi zuwa wurin Allah ba tare da yabu tsanin nan guda uku ba koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko lazimtar ambaton Allah tabaraka wataala ko kuma yayi abotaka da wani arifi masalin Allah to yana wahalar da kansa ne kuma bai ma san ina zai je ba akwai Abu Amr az-Zajjaji yana cewa law anna rajulan kushifa lahu anil ghaib wa la yakunu lahu ustazun la yaji minhu shay yace da a ce mutum za a yayi masa hijabi har ta kai yana ganin gaibi amma bai da malami bai da shehi bai da jagora arifi masalin Allah ba abin da zai zo masa
so da ka yan uwa mu fahimci wannan da kyau mu gane cewa wasila aban nima ce to Allah tabaraka wataala yana cewa da mu ya ayyuhal ladina amanu ya ku dan da kai imani ittaqullah ku ji tsoron Allah khafu iqabu wa ku ji tsoron azabar Allah bi antu diu shine ku yi masa biyayya waftagu kuneni utlubu kuneni alwasilata ilayhi alwasilata wato kunemi tsani zuwa gare shi ma yuqarribukum ilayhi min da'atihi duk abinda zai kusanta ku zuwa ga Allah wasila ce ku kama ta in kaga dama ka kama azumi in kaga dama ka kama nafilfili in kaga dama ka kama sadaka kai ta ba da sadaka in kaga dama ka rike zuwa yawan zuwa umra ko kuma yawan zikiri ko yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko istighfari ko wani abu makamancin wannan ko gina masallaci ko gina makaranta ko wani abu makamancin wannan duka yuqarribukum ilayhi min da'atihi duk abinda zai kusanta ku zuwa ga Allah in kun rige wasila ce ja'ala tafsirar kalimataini shay'an wahidan Allah ta'ala guda biyu wato fassara ɗaya ne ma'anar shi abu ɗaya ne ittaqullaha waftagu ilayhi alwasila ku ji tsoron Allah ku kama tsani zuwa gare shi ittaqullaha bitarki nawahihi ku ji tsoron Allah da barin abinda ya hane ku ma'anar tsoron Allah shine abinda Allah ya hana ka bari duk sanda ka bar aikata abinda Allah ya hana to kana jin tsoron Allah kenan waftagu ilayhi alwasila ku nemi tsanin zuwa gare shi bi amalin da aikata wani aiki yuqarribukum ila Allah tabaaraka wa ta'ala wanda zai kusanta ku zuwa ga Allah mai girma da daukaka bada bi taqwa Allah ya fara magana ne da tsoron Allah wal muradu biha huna abun nabi da taqwa anan tarku ma na Allahu anhu shine barin abinda Allah ya hane mu mu aikata shi tabaaraka wa ta'ala wato daf'ul mafasid muqaddamun ala jalbul masalih daf'ul mafasidi wato kare barna kada ta yadu muqaddamun shine abin gabatarwa ala jalbul masalih shine abin gabatarwa abisa janyo amfani domin wato akaru daf'ul mafasid kare barna karta yadu muqaddamun ala jalbul masalih shine farkon abin gabatarwa akan abin da za a aikata domin janyo abin amfani domin a karu wato kamar wannan halin da muke ciki din nan na hana mutane fita waje zamu ga cewa in an ban mu mun fita waje zamu je makaranta zamu je masallaci to abin da ake so a gane shine har kullum wato kare barna karta yadu shine farkon abin gabatarwa a bisa janyo amfani dan a karu in kana tunanin in ka fita zaka aikata wasu abubuwa na alkhairi wanda zaka karu to kuma zaka je ka dauko wani abin da zaka kawo cuta dan ta yadu saboda haka shine dalili waftagu ilayhi alwasila ku kama tsanin zuwa ga Allah tabaaraka wataala imaru da'atin ku aikata ayyukan biyayya tuqarribukum ila Allah tabaaraka wataala wanda zata kusanta ku zuwa ga Allah zulfa kusantarwa alwasailu ila Allah tabaaraka wataala tsane ku da ake takawa zuwa ga Allah mai girma da daukaka ittalahu sun sassaba fiha malamai sun sabani a ciki faqalu wadansu malamai suka ce kullu amalin duk wani aiki da ba zai aikata ya amaluhu al-insanu wanda ba zai aikata shi min nawafilil khairi daga nafilfili na alkhairi yakunu wasilatan bainahu wa bain Allah tabaaraka wataala wato kullu amalin ya'maluhu al-insanu min nawafil al-khair yakunu wasilatan bainahu wa bain Allah tabaaraka wataala duk aikin da bawa zai aikata wanda zai zama ya kusanta shi zuwa ga Allah aikin nan na nafilfili ne na al-khair to wannan aiki da bawa yake aikatawa zai iya zama wasila gare shi zuwa ga Allah wannan ayyukan nan na dariku da ake gani na bayin Allah dukkan nafilfili ne na al-khair wanda za su iya kusanta bawa zuwa ga Allah duk wanda ya kama to ya bi umarnin Allah ne waftagu ilayhi alwasila wa qara'ana fi alqur'ani mun karanta a cikin alqur'ani salasu ayati wadansu ayoyi guda uku kullu ayatin kowace aya daga ciki ta dammana wasilatan ila Allah tabaaraka wataala ta kunshi wasila tsani zuwa ga Allah mai girma da daukaka na farko shine qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah kace da su in kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah tabaaraka wataala sai isoku to wannan wasila ce
alimna daga nan muka sani cewa annabtiba'in nabi sallallahu alaihi wasallama cewa biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi jami'il aqwali wal af'ali a cikin dukkan maganganun sa da ayyukan sa wasilatan wato wasila ce ya taqarrabu bihal insanu ila Allah tabaaraka wa ta'ala wanda bawa yake samun kusanci da ita zuwa ga Allah mai girma da daukaka nabi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha ka hakuntar da kanka ko zuciyarka ka zauna tare da masu ambaton Allah safa da yamma ba dan neman duniya ba ba dan neman wani abu na lahira ba a dan zatin Allah ne suke wannan zama to wannan shi yake cewa musahabatu ahli zikri wato yin abotaka da ma'abota ambaton Allah na uku wata ni sabina man anaba ilayya shine kabi tafarkin wanda ya maida lamarin sa gare ni shine arifi wali masadin Allah wannan shine musahabatu musahabatu salihina yin abotaka da salihai kenan wal arifina billahi da masana Allah tabaaraka ta'ala qala ahadu salihina wani ɗaya daga cikin waliyai salihai ya gaya ma wani almajirin sa inda mautihi lokacin da zai wafati ya tara almajiran sa yace da su usikum bi taqwallahi fi sirri wal alaniyati ina muku wasici ku ji tsoran Allah ciki da waje wa bi qillatid da'ami ina muku wasiya ku dinga karanta cin abinci kar ku dinga cin abinci sai ya zo makogoro ku dinga cin daidai inda za ku iya tashi ku bauta wa Allah amma kar ku ci har sai ya zo makogoron ku wa qillatul manami ku karanta yawan bacci wa qillatul kalami ku karanta yawan magana wa jiranul ma'asi wal athami sannan ku karanta saban Allah da zinubai wa tarku shawati madal ayyami ku bar yawan bin sha'awa matakar zamani wa mujanabati suwati sufaha'i min al'anani sannan ku kaurecewa yin abotaka da wawayen mutane daga talikai suwaye ma wawayen mutane wadanda su ba su da aiki sai labarin yan siyasa labarin masu kudi labarin yan kwallo labarin yan mata labarin motoci labarin hayaniyar banza na duniya kawai wadannan wawaye ne shi yasa maulana shi ibrahim radiyallahu anhu ke cewa alhamdulillahi nasha'tu dahiran ma qultu fakhran bal naqattu shakiran ma qaddu jalastu safihan wala ma asab siwafu li qaumil ulama na gode wa Allah na rayu cikin tsarki koda makiya suna fadin maganganun banzan su na hasadar su ni dai na rayu mai tsarki alhamdulillah ba ina alfahari bane ina gode wa Allah ne yace daga cikin abin da nake gode wa Allah ma qaddu jalastu safihan ban taba zama da wawa ba jahili kenan jahili wanda in yazo ya zauna ba zai taba kawo labarin alkhairi ba sai dai sharri kawai wannan wawa ne ai wannan wawa ne duk mutumin da yake zama da wawa ko in bi hankali ba sai ya zama wawa kamin ya mutu wanda kullun labaran banza zai rika kawo ba zai taba kawo wani labari mai amfani wanda za a karu da shi ba saboda haka shi yace ni ban taba zama da wawa ba ban taba yin abotaka da jahili ba malaman da nake mu'amala da su ma a malaman masa daukai ne wabi subati salihin alkirami sannan ina muku wasici ina muku wasiya ku dinga yin abotaka da salihai manya manya wa khairun nasi yace bari in ga muku a cikin mutane wanda yafi alkhairi ba mutane bane za su ce wani yafi wani wani yafi wani a ku lura khairun nasi manyan fa'un nasa wanda yafi mutane shine wanda yafi amfanar da mutane to yafi mutane a cikin mutane ne wa khairun nasi mafifici a cikin mutane manyan fa'un nasa shine wanda yake amfanar da mutane wa khairul kalami magana da tafi alkhairi ma kalla magana da ta zama kadan wadalla kuma ta shiryar wa alam ka sani annan nafi'a cewa abin da yafi amfani huwa taqwa shine tsoron Allah wal munji wal amalu salih abinda zai tsayaratar da kai kuma shine aikin ka mai kyau wal imanu sahih da kuma imani wanda yake ingantacce la hasaba ba matsayin ka bane zai kubutar da kai matsayi shine ilimin ka dukiyar ka mulkin ka wannan shine matsayin ka wala nasaba kuma ba dangantakar ka bace za ta kubutar da kai dangantakar ka shine babanka kakanka a shehin ka ko malamin ka wancan dukiyar ka ilimin ka mulkin ka to matsayin ka kenan wannan kuma danganinka babanka kakanka shehin ka kace babanka yafi kowa kakanka yafi kowa shehin ka yafi kowa to wannan ka faɗi gaskiya in gaskiya ne amma kai kuma wane ne
wala yagurrannakum ash-shaytanu bi kasrati mafakir abaikum wa ajdadikum. Shi yace kar ku bari shedan ya yaudare ku ya dinga sa ku dinga alfahari da takama da fankama da homa da holu ko da cika baki da hura hanci amma ba da komai ba wai da iyaye da kakanni. Kar ku bari shedan ya yaudare ku da wannan. Shi yace bari in gaya muku wani abu. Fa innal bawla asluhu al-ma'u at-tayyibu as-safi. Ku sani cewa fitsari asalin sa ruwa ne mai tsafta kuma mai tsarki. Amma ya aka yi zan fitsari saboda kai in kana takama da babanka ko kakanka gaskiya ne babanka kam ya sha ruwa ya sha tsarki amma kash da ka tashi fitowa sai ka fito fitsari sai zama kana zarni kana wari. Wallahu yukhrijul hayy min al-mayyit. Allah tabaaraka wa ta'ala yana fitar da rayayye daga matacce wa yukhrijul mayyita min al-hayy sannan yana iya fitar da matacce daga rayayye. Ba mamaki babanka malami ne amma kai jahili ne. Ba mamaki babanka siddiqi ne amma kai zindiqi ne. Waɗansu mutane kuma waɗanda ba komai ba, ba mamaki iyayensu jahilai ne amma su malamai ne. Ba mamaki iyayensu zindiqai ne amma su kuma siddiqai ne. Saboda haka shine shi wannan salihi wannan wali da zai rasu ya tara almajiransa yana gaya musu wannan ku ji tsoran Allah ciki da waje, ku karanta cin abinci, ku karanta yawan bacci, ku karanta yawan magana, ku kaurace wa saban Allah da zunubai, ku kaurace wa yawan sha'awa, yawan biyayyen sha'awa matakar zamani, ku kiyaye wannan. Sannan ku kaurace wa yin abotaka da wawayen mutane waɗanda ba su da aiki sai kawo gulma. In ka ga mutum yana son gulma, yana son maganganu munana, to ko ya gaya maka ko bai gaya maka ba mai son girma ne. Shi yasa shi wace hubbur riyasatu ashaddu aiba. Shi mai son girma za a iya zo a bashi labarin da ya san ƙarya ne amma zai ji daɗi saboda abin da yake so ya ji kenan. Abinda yake so ya ji kenan. To shi ne shi wannan salihi yake ga almajiransa ku kaurace wa wawaye ku daina yin abotaka da masu kawo muku gulma da kazaman maganganu waɗanda a hankali ma an auna su an san wannan shirme ne ƙarya ne. Kuma ku dinga yin abotaka da salihai waliyai masu girma. Sannan ku sani wato a cikin mutane wanda yafi alkhairi shine wanda yafi amfanar da mutane. Kuma ku sani maganar da tafi shine maganar da aka yi ta kadan amma kuma ta shiryar da mutane abinda ake nema suka fahimta. Mai yawa ba a yi ta magana da yawa amma kuma maganar an yi masu sauraro ma sun gaji har suna bacci ba su fahimci komai ba. A yi magana kadan ne amfani wanda za ta shiryar tafi magana da yawa wanda za a gaji da jinta a kama bacci kuma ba a fahimci komai akan ta ba. Shi yasa salihan bayi waliyai zaka iske sun cika da ilimi sun cika da ma'rifa amma sai su zabi wani wanda zai iya yin magana takaitacciya wanda a cikin magana zai iya dunkule abinda suke so a fahimta sai su ce kai kai magana sai su bashi dama yayi magana domin sakon su yana cikin sakon sa. Amma ba wajibi bane a dole ne ya zama sai an yi magana maganganu masu tsawo ko maganganu masu yawa. Khairul kalami ma qalla wa dalla yace ka sani cewa wanda wato abinda zama mai amfani a lamarinka shine tsoron Allah, abinda zai kubutar da kai shine aikin ka mai kyau da kuma imani ingantacce. Wato ba matsayin ka ba, ba ilimin ka da dukiyar ka da mulkin ka ba, ba kuma nasabar ka ba, wato ba babanka da kakanka da kuma shehin ka ba. Yace kada ku bari shedan ya yaudare ku ya rude ku da yawan alfahari da takama da iyayenku da kuma kakanninku. Ku sani cewa asalin fitsari ruwa ne mai kyau mai tsafta mai tsarki. Allah ta'ala yana fitar da rayayye daga matacce. Allah ta'ala yana fitar da matacce kuma daga rayayye. Wajahidu fi sabilihi, ku yi kokari ku yi yaki, ku yaki zuciyarku a cikin tabarkin Allah ko kuma ku yaki da makami a cikin daukaka addinin Allah li ila idinihi domin daukaka addinin sa. La'allakum tuflihuna, domin ku samu ku rabauta, tafuzuna ku rabauta da waɗannan abubuwa guda hudu da aka ambata. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mujisan lana ya wahidul ahad ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaida farij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu antal giyasu li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farij li ummati khairul khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasadu bil mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina muhammadun dahirul ansabi ya ahmadu salli wa sallim ala khairil wara judadan muhammadin ali asabi sanadu allahumma salli ala sayyidina muhammadin al fatih lima ughliq wal khatim lima sawaq nasir al haqq bil haqq
wala ali ila siratikal mustaqim ya ala alihi haqa qadri yawm jidari alazim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillah rabbil alamin wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.